Ana cewa ka tsaya kana kin tsaya ku. Ban san wannan ne kuna bi ba Allah. Wai shi wannan wanda likita ne haka har yanzu bai zo ba kuma yarinya tana jin jiki. Kalli yarinyar nan fa. Dole in ji da lafiyar yata. Alhaji, na san ka kosa ne mata. Duk nan yankin wannan likitan ƙwararren likita ne. Shi ke duba mana ƴaƴanmu. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum. Alhaji ya mai jikin? A jiki ya. Ku yi hakuri na ta nayi ma wani yarinya allura. Buge bakin. Malam. Kai. Alhaji waye wannan? Kai likita ne? Wannan abin me za ka yi da shi? Ai makami ne. Wannan abin gwada doki ne. Alhaji, idan kuka samu wannan mutumin da zai kashe wannan yarinya haka. Haba abokina, ka kyale shi ma yarinya aiki. Wannan ƙwararren likita ne, duk nan unguwar shi yake musu aiki. Amma ka sani jami'i ne na kungiyar kula da lafiyar al'umma ko? To kai ina lasin ɗinka? Wani irin lasin kuma? Ni ba direba ba kon ba ka ce kai biya wani. Alhaji, kai ma wannan mutum magana yi bar min nin yayi kina. Ka sake min Microsoft. Ha? Kama Microsoft. Alhaji. Ka gan ya karba ko? Sai na ga certificate ɗinka. Ina so na san wace makaranta kai. Ni da nayi babban makaranta gashi nan kwanan kasuwan Tantabaru. Kasuwan Tantabaru. Hello, officer. Kana ina ne? Gidan Gaudi. Da Allah to kai sauri ka zo, ina son ganin ka. Ina nan gidan abokina Alhaji. Alhaji, wannan mutum zai bari yaryanka jikinta ya lalace, za ta iya samun matsala. Kaga ne mai na bi na da shari ko? To idan ya tafi sai ka kira ni in zo in duba lafiyarta. Ka tafi ina? Alhaji, irin waɗannan mutane kuke kawowa cikin gidajenku suna kashe muku yaya ba. Allah ba zan duba ta kana nan ba. Daga taimako da ne maka da shari. Ai, dama na gaya maka ai muna unguwar. Gida mai gwanda ko? Ga muna. Okay. Ana cewa ka tsaya kana kin tsaya ku. Ban san wannan ne kuna bi ba Allah. Wannan da alama likitan dabbobi ne, kaga gidan nan tattabaru ne har da zo mai kazan su. Hajje mutane duka na duba. Kaji ko Alhaji? Alhaji, kaga irin matsalan wayannan mutanen tana da yawa a nahiyar nan. Kwanakin baya haka aka kawo wata yarinya ta je ta yi ma wata allura ta mutu. Kana ji ko Alhaji? Da muka bi diddigi sai muka gano makarantar da yarinya ta je ta koyi aikin lafiyar ba ta da tushe, ba ta da makama. Kai makaranta ce mara rajista wacce gwamnati ma bata san da ita ba. Ba ta gari da dama sukan yi amfani da wannan damar domin su buɗe makarantar don su samu kuɗin iyayen yaran a hannunsu.